wato jama'a mai kulla sharri ne shi ma ya gano ana kulla masa sharri. Wato defense minister na kasar America shine ya gudanar da wani babban taro wanda ya gayyaci dukkan manya-manyan sojoji, wato na manya-manyan sojoji na kasashe da yawa inda base din America yake da kuma waɗanda suke haɗe da ƙungiyar NATO, inda ya fito yana bayyana musu cewa tun da yake a rayuwarsa sama da shekara 30 bai taba ganin lokacin da ake buƙatar ake neman American da yaƙi ba irin wannan kara. Wato duk inda suka lissafa duk inda suka shiga, idan suka je gaba suka yi binciko za su gano cewa su din ne ake so a yi yaƙi da su. Duk inda suka bincika, inda ya fito ya sanarwa wa'annan sojojin nasu akan cewa su shirya cikin sharifa duk wani goce-goce da wani gujewa yaƙi da wani noke-noke da wani haɗa ƙasa da ƙasa da wani munafurci fa ya kusan zuwa ƙarshe. Saboda sun riga sun gano cewa dole fa wannan yakin da ake bukata a yi da su din nan suke gudunsa, to fa dole sai ya zo ya same su, inda ya bukaci da sojojinsu a duk inda suke su shirya a koda yaushe za su iya ganin yaki ya zo ya dira a kansu, saboda haka su tabbatar da cewa sun zauna a cikin shari. Yo kuma Allah ina ruwan shi dama, zai yi ne ku je ku shirya wasu, ku shirya wannan kasar, ku haɗa wannan kasar, ku yi tunanin cewa Allah ba zai waye ku ba? To Allah ya riga wayo ku, inda shi da kanshi ya fito yace cewa sama da shekara 30 ba su taba shiga ba su taba ganin fuskanta na ganin a yaƙe su, na san a ga an yaƙe su, wato duniya ta ga ta yaƙe su, na san wasu kasashen wanda akwai kasashen wanda su burin su kawai su ga suna yaƙi da America, burin su kawai a wayi gari yau ba wai su yaƙi da kowace ƙasa ba, kawai ita American din ne suke so su yaƙi da ita, kuma ba ƙasa ɗaya ba ƙasa biyu ba ƙasa uku ba. Yace duk inda ake tsokanan su ake so su yi yaƙi, ake so su shiga, idan suka zurfa bincike za su gano cewa fa su so ake a yaƙe su. Kuma duk inda aka hango wasu 'yan ta'adda wanda suke gaba da su, wato waɗanda American ta kirkirar da cewa wa'annan abokanan gaban mu ne ko kuma 'yan ta'adda ne a gurin American, to idan suka je suka kutsa wa 'yan ta'adda za su samu an musu shirin da ya wuce tunaninsu, kuma shirin ba wai komai bane, so ake a kai gacin da za a yaƙi ƙasar American din. Inda shi kanshi defense minister din nan ya fito ya tabbatar da cewa mutu American tana cikin hatsari, tana cikin tashin hankali, kuma tana cikin masifa. Dole ne duk wani dan kasar American ya tabbatar da cewa fa zai iya wayi gari ya ga kasar sa ana yaki, saboda sun yi binciken su, sun gama kauce-kaucen su, tun gama duk wani inda suke tunanin cewa za su toshe fa kafin su je babu an riga an bude. Duk wani stop din da suke tunanin cewa sun rufe kafin ya jistar da an bude wannan rufin din su kawai ake jira. To fa yanzu babu wata dama ta rage musu illa iyaka su zauna a cikin shiri kuma su zauna a cikin tsari. To kuma ko lokacin American ya zo, saboda haka sai mu ta addu'a ubangiji Allah kai ta kasa, Allah ubangiji ya kai ta kasa, Allah ya kawo mana kasashe masu tausayin dan adam, masu tausayin dan adam, masu son duniya ta zauna lafiya, masu son ayi adalci a duniya, ba wai ayi wato jama'a muna ganin abun nan kaman wasa ko yaƙi fa zai bar tsakanin 'yan Gaza Larabawa ya koma tsakanin ƙasar Yahudu da Turawan nan. Yaƙi zai koma ƙasar mamaya da yankin Europe, saboda a ɗazu-ɗazun nan ƙasar mamaya ta kai wani babban hari akan 'yan tawagan jiragen da suke so su kawo 'yan uwanmu agaji na Gaza, ta kai wa jirgi ɗaya hari babba, kuma mutane sun jakkata, wasu ma sun mutu a ciki. Nan take muka hango ƙasar Italy ta fito ta yi mummunan jan kunne akan ƙasar Yahudu, ta ce ta dakatar da kai musu hari, idan ta ce za ta ci gaba da kai musu hari ba, ita ma za ta mai da martani. Dan a yanzu haka ta taso manya-manyan jirage na yaƙi na ruwa iyakariya, ta taso su suna ƙoƙarin su zo su tankare 'yan ƙasarta wanda suka fito sama da jirgi 400 domin isar da burinsu na zuwa Gaza. Nan take muka fara hango sauran ƙasashe irin su Ingila da dai sauran ƙasashe waɗanda 'yan ƙasar suka taso suka ce za su zo. To jama'a idan muka tsaya muka dubu wannan 'yan tawagan, idan muka tsaya muka nutsu muka yi shiru fa, yaƙi zai bar kan Larabawa ya koma kan Turawa, saboda mun tabbatar da cewa Netanyahu ba zai taɓa barin wa'annan mutanen ƙasar mamaya su shiga Gaza ba. Kuma sannan dole zai kashe su kuma 'yan turai ba za su taɓa bari 'yan ƙasarsu da suka taso, Turawa 'yan ƙasarsu suka taso su zo wannan ƙasar ba, su bari ƙasar mamaya ta dinga yi musu irin kisan da take yi musu a Gaza, ba za su bari ba. Ba za su bari a yi musu irin kisan da ake musu a Syria ba, ba za su bari ba. Ba za su bari a yi musu irin kisan da ake musu a Lebanon ba, ba za su bari ba. Ba za su bari a yi musu irin kisan da ƙasar mamaya take yi wa jakuna da ƙiƙai mahaukata wanda ba su san kansu ba san ciwon kansu ba Larabawa, ba za su taɓa bari turai a yi musu irin wannan kisan ba. To wallahi idan muka koma muka yi shiru, to wallahi Allah ya kusan bari su haɗa kansu kuma su yi ta kashe junansu. Dan dai a yanzu ƙasar mamaya ta fara kai jirgi ɗaya hari, kuma wannan jirgin, wannan 'yan tawagan da suka taso tun da farkon nan da muka ce muku jirgi 400, to shine fa a yanzu sun shigo Tunisia. Yanzu ƙasar ta rage musu Cyprus ne, suna zuwa Cyprus kuma sai Gaza. Yanzu ƙasa ɗaya ce ta rage musu, cikin sati ɗaya sati biyu za ku iya ganin su a Gaza. To fa ƙasar mamaya ta fara kai musu hari a yau ɗin nan.
ta fara kai musu hari, kuma daga kai musu hari dukkan kasashen da suka fito, yan wannan shugabannin wannan kasashen sun fara yi mata wonin, inda kasar mamaya take cewa to me yasa suka bar su suka fito ba su hana su ba, su kuma dalilin fitowar su lokacin da suka so fitowar ai an hana su cewa suka yi in dai a hana su zuwa Gaza to gwara kasar ta kama su ta kashe su, ba sa buƙatar ma a kashe su, ba sa buƙatar a ribe su ko a hukunta su. Da akwai wanda aka kama aka ribe, amma dalilin kama su ya zanga-zanga ta ƙara ƙaruwa, da ta ƙara ƙaruwa sai aka daina kamawa, aka zo aka tare musu hanya, nan ma suka ce sai dai a kashe su, dole aka bar su. To yanzu idan muka koma gefe muka yi shiru, to fa yaƙi zai bar Larabawa ya koma tsakanin Turawa, wato tsakanin mai gida da yaron gida, saboda mu mun tabbatar da cewa Turawa ba za su bari ba a musu irin wannan kisan da ake wa 'yan Gaza, mu kuma mun tabbatar da cewa kasar mamaya ba za ta bar wa'annan bayan Allah shiga cikin Gaza ba, saboda haka sai mu taru mu kuma mu ta addu'a ubangiji Allah ya sa kasar mamaya ta jarraba irin abin da take yi wa 'yan Gaza, ta jarraba irin abin da take yi wa 'yan Lebanon, domin mu ga kuma me zai faru, mu koma gefe mu sha shayi mu shiru. Jama'a da Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon ya min sharing ɗinsa. Yau dai na fito karo na farko zan nemi yafiya a bisa wani kuskure da na yi. Ba ko wani katon dan siyasa ko kuma wani zindiki zan nemi yafiyar sa ba, zan nemi yafiyan kiristocin arewa ne da ma kuma na duniya gabaki daya, da ma kuma na Najeriya gabaki daya. Kiristoci kaji abin wani bambara kwai ko a shekara ɗaya da ta wuce ina ganin ina ɗaya daga cikin wanda yake kawo hoton wasu muna mai da martani su maida musu, to daga bayan dan fara bincike he na tsayar na koma gefe ina kallon dai wasu suna yi amma ni ba na yi. To yanzu na gama bincike na gaba ki na fito in ba nemi yafiyar su, ba don komai ba, musamman abin da yake faruwa a Gaza, musamman da na fara baza bincike na a cikin duniyar musulunci abin da yake faruwa a Gaza nan, su waye ne suka fi damuwa, wani 'yan ƙasa ne ma zunzurutun damuwa su ta kai damuwa har suke iya fitowa su yi zanga-zanga, su yi kuka, su kashe kansu, su harba kansu, su cire kakinsu, su cire manya-manyan kakinsu na sojoji, su cire kakinsu, su fito furinkili su faɗa ana zalunci ko za a kashe su. Wallahi na duba majority kiristoci ne. Su waye ne suke fitowa zanga-zanga dubbunansu? Na duba dukansu kiristoci ne. Su waye ne za su dinga kuka suna ihu akan a tsaya a tsagaita wuta? Na duba a cikin kaso 100, kaso 1 ne musulmai, kaso 99 nan duka kiristoci ne. Sannan uwa uba duk wannan zanga-zangar da suke yi, a kama su, a kashe su, a yi waye ɗinsu ba, duka fa suna yi ne wai akan 'yan uwanmu musulmai na Gaza ba, akan 'yan uwanmu waɗanda muke kira 'yan uwanmu ne musulmai, mu ba mu yi ba amma su suna yi. Uwa uba kuma wai sai gashi sun yi zanga-zanga, sun kona kan nasu, sun kashe kan nasu, in police ne ya bar aikin police, in soja ne ya bar aikin soja, in waye ne yayi, duka suna yi fa kasashen su ba su tsaya ba, har ta kai ta kawo suka ce gwara su zo Gazan su taru a kashe su. Suka hawo jirgin ruwa suka taso suka biyo hanya, sun yadda ɗauki rayuwarsu akan su zauna, tunda sun ga zanga-zanga ba za ta yi musu illa, ba za ta dafa musu komai ba. Kuma mujawratun su a cikin kaso 100, kaso 1 ne musulmai, kaso 99 nan duk kiristoci ne. Amma mu musulmai duk muna kallo sai dai addu'a. Babu wasu kasashen mu daya da suke irin wannan abun, in ka ce kasashe ba su wuce kasashe guda 2 ko guda 3 ba. Ba su wuce kasashe guda 2 ko guda 3 ba. Duka ba ma wannan, yau gashi nan sun taso, zunzurutun zanga-zangan taki zanga-zanga din sun taso sama da dubunnai, ba fa ɗarurruka ba, ba wai 1,000, 3,000 ko sama da wajen 20,000 sun taso sun nufi Gaza, sun je kuma sun yadda a kashe su, kuma ba fa musulman bane, har ma sun motsa wa 'yan uwanmu musulmai na bakin boda irin su Toulouse, irin su Morocco, irin su Algeria, irin su Libya, yau su ma har sun fara shiga cikin kwambar su ta jirage, su ma suna kokarin su zo Gaza. Duka fa ba musulmai bane, kiristoci ne. To wallahi wannan abin yasa kadai nayi sanyi, kuma ne yafiyar kuskuren da nayi a baya, kuma ba zan ƙara yi ba wallahi. Siyasa da hikima. Kai dai baka isa kallon CV ka ce wallahi ba dan gwagwarmaya bane, wallahi baka isa ba, saboda yaron na bada ran shi, ya nuna rashin tsoro, yayi abin da kai ba za ka iya yi ba, wallahi wasu amana ganin irin gwagwarmayan da suke ba ƙasar suke ba ta gwagwarmaya, wasu kuma za su ɓoye fuskan su ne su dinga muku voice over, suna ga mu kaza, amma ba za su taɓa nuna fuskan su ba saboda tsoro. Amma wallahi Danfo, ka daɗe baka yi magana ta hankali irin wannan karan ba, ka faɗi gaskiya akan sifi. Wallahi dan gwagwarmaya ne cikakke na bugawa a jarida, wallahi shi yasa muka fito muka yi ta a kansa, saboda mu nuna masa ga yanda dan gwagwarmayan yake, mu dan gyara masa aikinsa domin ya fito ya gyara nan gaba. Amma wallahi Danfo, da kai ka fito kai abin da sifi yayi, ko kallo baka ishe mu ba, ba za mu kawo hotonka ba, ba za mu kafa bidiyon ka ba, ba za mu yi magana komai akan ka ba, kallo ma baka ishe mu ba, saboda mun tabbatar da cewa kai daman dan maulan ne,
kai daman sana'ar ku din ce maulan, to tunda sana'ar ku ce maulan da kuma da comedy wannan shi kuka dauka neman kuɗi, kallo ba ku ishe mu ba, ku je can ku je ku ta yin abun ku. Amma da yake shi din ya sa rigar gwagwarmayar kuma ya fito da ita da gaske na yin ta, muka ga ya kauce saboda yana kallon iri-irin ku ya kauce, mu ko muka yi kokarin jansa domin mu gyara masa, sai ku fito kuka yi ta akan mu har kuke cewa wai mu ba mu isa ne abin da yi ba. Ka je da ka dan binciki tarihi da Allah, ka je ka dan binciki waye Ali Suwaga da shi da sifi da za a haɗa, in dai wajen maganar a faɗi gaskiya ne kuma da kiran ruwa. Da kake cewa wasu ma wai ba sa ne sun fita, sun ba sa ƙasa suke gwagwarmaya, dan girma Allah ka je ka bincika, daɗi ne ya fito da mu daga gida ko kuma kawai gari ne ya zafi ba sana'a ba kasuwanci kamar yadda gayunmu suka rikice, wasu Libya wasu Alje wasu kaza shi ne ya fito da mu daga Najeriya muka fito muka zo nan ƙasa. Sai ka je ka tambaya, idan ka je kai bincike abin da ya fito da ni daga Najeriya, sannan sai ka zo ka ƙara wani magana akai. Ai mu ya dace mu gwagwarmaya, ai mu muka san gwagwarmaya ko mu ne ma ya dace, saboda mu mun san gidan kuma mun san wajen. Mu idan ba mu fito ma mun yi gwagwarmaya ba wallahi sai Allah ya kama mu. Idan ban fito mun yi gwagwarmaya akan abin da muka gani idan mu ya gani a wasu kasashen ba, muka fito muka binciko abin da wani gidan mu ba su sani ba, wallahi idan muka mutu sai Allah ya kama mu, saboda Allah shi ya turo mu domin mu zo domin ya nuna mana wasu abubuwan ko mu nuna muku. Amma ba ku da kuke cikin gida kuka zama yan maula ba ku da kuke cikin gida kuke zama yan maula ba. Da kake cewa Kibana ya rufe fuskarsa ya ke fito da wannan din sai fito da fuskarsa mana, murya ake so ko baki? Na tabbatar yanzu a yau nace na daina bidiyo ba fuska, kana jin murya ta ka sani. Kuma idan aka tashi neman mutum ai diddigi ake bi, aka kama dan jarida wai sai kaga iri-irin ku yan maulan nan wanda ka fito kai, ai yanzu ku asirin ku ma ya toru, daman ku yan maula ne ai. Wai sai ga sun fito suna cewa ba ai sifi adalci ba, wai waya ga muku gwagwarmaya kana yin ta ne dan jama'a, kana yin ta ne dan kanka kuma dan ka wayar mutane kai so kake ma ka wayar mutane